zuciya, wani lokaci tana da zafi. Ina da mata amma zuciya daya, yaya zan raba ta ba tare da ciwo ba? Kowa na bukatar soyayya ta gaskiya, amma gaskiya tana kawo rikiciya a gida. Daya na kuka tana neman kulawa, dayar na jin kamar an manta da ita. Na shiga rudani tsakanin zuciyoyi biyu, ban san wace hanya zan bi ba. Na sani na dauki alkawari zan kula da su ba tare da wariya ba, amma zuciya ba ta bin doka. Wani lokacin tana zabar guda daya, Zuciya ba ta rabuwa, ko da kana da mata fiye da daya. Idan ka ba da ya kulawa sosai, dayar zuciya za ta ji zafi sosai. rayuwa ba sauki ba ce, soyayya tana da nauyi a kai. Allah ka bani kun adalci, ka zuciyoyi su ta wata hannuna. Gida ya zama kamar filin fada, kalaman juna sun koma rauni. Kishi ya shiga tsakanin su, soyayya ta fara dusashewa hankali. Ina son su duka babu karya, amma yadda nake nuna shi ne matsala. Idan na zauna da daya sai ta yi farin ciki, Dayar kuma zuciyarta ta karye. ya wallo ka gyara min hali, ka bani kima da fahimta, domin kada na zama sanadin hawaye. Awadan da na ce na so, zuciya ba ta rabuwa, ko da kana da mata fiye da daya. Idan ka ba da ya kulawa sosai, dayar zuciya za ta ji zafi sosai. Soyayya ba wasa ba ce, adalci shine mafita.